duk musulmai sun sani akwai ilimi guda biyu. Al-ilmu nau'ani, annabi ya faɗa ilimi nau'i biyu ne. Wa ilmun bil lisani wa ilmun bil qalbi. Akwai ilimi na harshe wanda za a ce qala rasulullahi qala ta'ala qala kaza hadisana akwai shi. Sannan akwai ilmun bil qalbi shine ake cewa ma'arifa. Da ita kuma ma'arifar ya take sai ka bi malaman su ba. Sai ka yi malaman su yana zanen za ka zama ari. To amma wasu sun tafi sun ba a ma'arifar sun mata fahimta da ba. Da ba fahimtar yan hakika cikin ma'arifa ba. Wata kuma sun yan hakika ba su da ma'arifa. Ba su ma san Allah ba. Ba su san me ake yi da ma'arifa ba. Sai ka dawo da gun malaman kirki na Allah waɗanda ba su yi wa Allah shirka. Maganganu da za a ji a bakin waɗanda suka zama wawayi. Malaman ɗarika sun san abin da ake nufi idan kai tarbiyya an san me ake nufi da tarbiyya. Tasbiyatul azkar ma'ana ana son ka samu tsarki a zuciyanka ne. Amma duk maganar da za ta tsallaka haƙƙi in mutum ya yi ta a wartsake ya kafi ta jininsa ya halatta. Yana da kyau samari su ce ai tarbiyya ba shi da za ka zo ka rinka faɗan maganganu duk magana mai nauyi wanda za ka nuni zuwa wani Allah ne in ka yi ta kana wartsake ka kafi ta kai a'a. Da haka maganar tarbiyya dole ne a san ta wace hanya ake yin ta. A san da mutum zai magana masu nauyi idan yana cikin hali wanda yana da uzuri. A hakan ma malaman zahiri suna cewa ko a hali mutum ya yi jinin sai ya halatta karantana kana wasake kana kallon na ina kallon ka in nan ba ne ka kana ji in nan noshe ka za ka rama in nan zage sai ka zo kana su maganganu na banza wannan ya fitar da mutum daga da'ira addini kai sai. A gurguje Maulana Shehu Ibrahim yana magana cewa nasiha ce daga gare ni zuwa ga ƴan uwa ku duka ɗarika shi a mace ɗarika ta gaskiya ba ɗarika ta ƙarya ba. Ɗarika ta gaskiya me yasa na ce ɗarika ta gaskiya duk wanda yake ɗan ɗarika amma bai kiyaye haramun ba wanda nan ba ɗarika yake wahala yake. Duk wanda yake ɗarika ya zama mazinaci ya zama makaryaci ya zama ɗan caca ya zama ɗan kwallo ya zama duk addini ma bai dame shi ba sai harkokin banza. Da wannan ba ɗarika ce yake yi ba hauka ce yake yi. Da haka idan kana so ka riko ɗarika ta kwarai wanda za ka samu dace shi ne dole sai ka yi ƙoƙarin karɓa kai masa shirka. Allah bayi da wannan ka zauna lafiya ɗarikar ka za ta yi saiti sannan kuma za ka je aljanna ta dalilin ɗarikar ka. Shehu yake cewa ɗarika mahadin fadilar diwani wannan ɗarika ce da ta tara tsintsan fadala a cikinta kuma ta tara yardan Allah. Duk wata fadala da kake nema abun Allah in dai ka yi riko da ɗarika riko na hakika za ka same shi. Duk wata fadala da kake so abun Allah in ka yi riko da ɗarika na hakika za ka same shi. Saboda me yace usisa bisunata wal qur'ani asas dinta da me aka gina ta yace da alqur'ani zaka gane cewa wallahi dariqa an gina ta ne da alqur'ani da sunna. Idan ka je gurin malaman dariqa na gaskiya zaka tabbatar cewa dariqa an gina ta ne da alqur'ani da sunna. لا بد أن تقدم التعلم فكل شرعة إله محكمة فالعلم عملي هو إمام العمل كما أتى الله خير الرسل أفصل علوم الأربعة ذا الصادق أولها إرفان رب مالك والثاني أن تعرف ما يعلق على العبادات فلا تحققه ثالثها إرفان حال النفس من قتلها وكيدها والدسم للنفس عيب بقاس مماحدة مسمى دم ذكر to waɗannan Allah zai shigar da su a cikin wasu darajoji maɗaukaka. Da kaga annabi ya isara yake cewa wasu mutane za su zauna sama wasu shimfiɗu su yi zikirin Allah kai ne wawa da baka gane ba kai kuma baka karatu hadisan ma'aiki ko kuma kana kawar da kai daga irin waɗannan hadisan. Da haka Maulana Shehu Ibrahim yake cewa walazimul lazima lil tariqi kalibinci lazimin wannan ɗariƙa sai da dukkan ɗariƙa to kai kokari gurin shirinka duk abin da aka ce maka wannan lazimi ne na safe lazimi na yamma wazifa zikirin juma'a ya zama ta kana yin su a cikin lokaci ma'ana kana yin su a cikin jam'i ba kai kadai ba
idan ranar juma'a ta kai kokari duk aikin da kake ka dawo a gari ai wannan lazimin tare da kai ma'ana wannan zikiri da yawa yau samari suna samun matsala mutum yana